To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. A yau mun zo ne mu koya muku ta yadda za ku gyara hoto kamar wannan da kuke gani a yanzu. Hoto ne wanda yau muke magana a kan shi, shine za ka yi hoto da wata waya daban, za ka maida ta duk wata waya da kake buƙata a rayuwarka. Misali, ni nan kun ga na yi hoto da iPhone 6, amma nan kuma na maida ta iPhone 12 Pro Max. Ok, insha Allahu ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allahu za ku ga yadda muka haɗa wannan bidiyo. Da kuma ƙarin bayani, muna koyar da gyaran hoto, sannan kuma idan mutum kana buƙata muna maka gyaran hoto, amma wannan na biya ne. Misali, hoto na ɗaura aure, na katin gayyata, ko kuma hoto irin dai wanda kake buƙata za ka yi style ɗinka, za ka taɓo mu a bisa lambar mu wanda za mu ba ku a yanzu. Ku taɓo mu ku nuna mana irin hoton da kuke so, mu kuma insha Allahu za mu duba mu gani idan muna da wannan style za mu muku shi. Hotunan da muke yi na ɗaura aure su ne kamar wannan da kuke gani, ga su nan kuna gani suna fitowa. Waɗannan su ne muke nan ga yin style irin su. Sannan kuma bancin na ɗaura aure za ka zaɓi irin hoton da kake so, sai ka aiko min da shi ka ce kana son irin wannan ko kuma makamancin shi. Idan kuma ba ka son style ɗin wani iri hakan ga, za ka taɓo min bisa lambar mu kamar hakan ga +227 96 16 48. Wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp. Za ka taɓo mu directly a saman WhatsApp, kuma insha Allahu za mu duba mu muku reply mu ji meye kuka zo da shi. Insha Allah. Merci. Ok, yanzu za mu je mu shiga cikin application mai suna PicsArt. Ba haka kenan. Ok, bayan mun shigo za mu danna wannan plus, sai mu ɗauko background ɗin namu. Ok, yanzu bayan mun ɗauko background ɗin namu, menene za mu yi a nan? Kun ga yanzu background ga nan. Yanzu za mu samu flow daga nan sama zuwa nan ƙasa. Ok, yanzu sai mu danna wannan abun gashi kuna gani, tools. Ok, sai mu danna wannan inda an sa t-shirt. Bayan ya gama kamar hakan sai muna jawo shi ƙasa kamar haka, sa blue da inda muke buƙatar shi. Ok, sai muna rage ma blue hasken kamar haka kenan. Ok, sai mu danna wannan. Ok, kun ga yanzu wurin yayi flow. Ok, yanzu sai mu ɗauko hoton namu wanda muka yanke. Ok, shine wannan hoton na asali kuna gani, iPhone 6 ce cikin hannuna. Ok, yanzu sai muna saita shi daidai inda muke buƙatar shi kamar haka kenan. So bari mu ƙara na girma. Ok, kuna gani kenan. yanzu haka biyu ne za mu yi, za mu je mu ɗauko iPhone. Matan kuna ganin tana iPhone, za mu juya ta. Ok, na ne za ku samu iPhone, za ku je cikin Google kamar haka kenan. Kuna buɗe Google Chrome ɗin naku, sai ku rubuta google.com. Ok, bayan ya buɗe muku hakan ga, za ku sa iPhone 12 Pro Max. Bayan kun sa haka za ku sa PNG kamar haka kenan. Ok, sai ku yi refresh. Kun ganta nan, yanzu kawai sai ku buga wurin image, za ku isko da kuna ganta nan, sai ku zaɓi irin wadda kuke buƙata za ku ɗora. Ko kuma idan ba ku buƙatar iPhone, za ku sa wata salula hakan ga wadda kuke buƙata, sai ku yi refresh. Ok, yanzu kuma bisa kan PicsArt. Ok, yanzu ga yana mun ɗauko iPhone ɗin namu, za mu na rage mata girma, mu kai ta daidai zuwa girman tamu wadda ke cikin hannunmu. Ok, sai mu yi zoom in. Yanzu nan za mu rage mata haske domin mu ga menene za mu yi. Ok, kenan yanzu bayan kun daidaita ta kamar yadda take cikin hannunku kuwa, kamar haka kenan. Yanzu ne za ku yi, za ku danna wannan abun shafewa, kuna ganin shi wannan.
shi za ku danna kamar haka, sai ku sa wannan eraser. Kuna ganin shi yanzu za ku saita girman shi da kuke buƙatar shi, sai kuna hiddo hannunku kuwa. Kuna gani, za ku hiddo hannunku zuwa saman icon ɗin. Okay, haka za ku dinga yi har ku fiddo hannun naku. Okay, yanzu bayan mun yi hakan ga za mu danna down, sannan sai mu maida ma icon hasken ta duka, sannan kuma mu ƙara danna kuma wannan abin shafewa ta yadda za mu gani da kyau kuwa. Sai mu danna wannan restore. Okay, restore shi na nuhin a maida wurin da aka bata kuwa, shi kuma sai mu cike mai hasken shi kamar haka. Okay, sai ku zoom in, sai kuna sai ku zoom in, sai kuna maida wurin da yayi saura kuwa. Okay, so za mu rage mai kaɗan, bar mu shafe sai mu koma. Okay, haka za ku dinga yi har ku maida wurin da ka bata kuwa. Okay, okay, kuna gani yanzu wancan ya ɓace, yanzu wannan ce ta shiga cikin hannuna. Yanzu bayan mun gama sai mu danna done. Okay, kun gani yanzu ya bada iPhone 12 Pro Max. Okay, yanzu bayan mun gama haka, yanzu mene ne muna sauraron, kun kafar mu za mu sa wata kurwa haka. Okay, yanzu za mu je mu nemo kurwar da za mu ɗora. Okay, okay, ga ta nan. Yanzu za mu yi zoom in, sai mu zaka mu rage mata girma a nan, sai muna juya ta muka ta daidai kafar mu kuwa. Okay, bayan mu yi hakan ga sai muna maida ta ƙasa ga kafar tamu. Okay, sai kuma mu raba ta biyu, sai mu kawo kuma wajen wannan kafa ita ma nata, shi ma hallo sai mu maida shi ƙasa ga kafar mu. Okay, bayan mun gama kuna gani kenan, yanzu za mu ƙara ɗauko guda, shi ma hallo sai mu raba shi biyu, sai muna ƙara mai girma, shi ma hallo sai mu yi ƙasa shi duka. Okay, kuna gani yanzu gashi ya bada, yanzu sai mu danna wannan down kenan. Okay, yanzu idan kuna da wani tambari naku, wato logo kenan, sai ku je ku ɗauko logon naku wanda kuke nan ga ɗorawa a saman kan abubuwan ku, sai ku ɗora shi kamar haka. Za ku dai aza logon inda kuke buƙatar shi kuwa. Okay, yanzu ni na aza nawa nan. Okay, yanzu kawai sai mu danna done. Okay, yanzu kuma sai mu ta yi mu nemi wurin da an kasa drum kamar wannan kenan. Okay, ka danna shi, sai mu danna wannan tambonin guda uku, sai mu yi save image. Okay, yanzu ban mu yakan za mu fito gaba dai, sai mu je mu shiga cikin gallery mu, sai mu ɗauki wannan hoton da muka gyara yanzu, sai mu jeho shi a cikin Adobe Lightroom wannan kenan. Okay, yanzu za mu taɓa shi, sai mu je mu ɗauko hoton namu da muka sa yanzu bayanan. Okay, yanzu bayan mun shigo a nan, za mu je ƙasa mu taɓa wannan hasken, kuna ganin shi wannan gashi, sai muna gyara ma hoton hasken. Misali hoton naku idan bai da haske sosai, za ku gyara mai kalar ɗin shi. Okay, yanzu wannan za mu ƙara shi kamar haka, sai mu zo mu sa amfur, wato ya ɗan haske kuna gani.
yanzu nan kuma sai mu sa baki. Okay, yanzu sai mu liƙe wannan hasken, sai mu buɗe wannan na ƙasa gare shi wato color kenan. Bayan mun danna shi zai mu taɓa manager, kuna gani yanzu nan wurin sai ku zaɓi color inda a cikin image ɗin. Kuna ga sunan color ɗin ne ga sunan layi a wannan wurin. Yanzu misali wannan za mu ƙara mu fuskar mu haske kaɗan. Okay, yanzu masara kuna ganin can jikin background ɗina akwai abin wasa, sai ina ƙara mai haske. Yanzu tsawa ba mu da tsawa bula. Okay, ta kun tufafi na buloli ne. Yanzu za mu ƙara masa saturation kamar haka, kuna gani. Allah kuma wannan bula shi ma har sai mu ƙara ɗan ƙona shi kaɗan. Okay, sai mu danna termine. Shi ma mu liƙe shi sai mu zo wannan. Shi kuma wannan amfanin shi shine kuna gani kamar za ku sa ambur na decote kuwa. Okay, kuna ga shi ke aiki ko haka fari haka kuma baki. To ni yanzu ina buƙatar baki sai na ƙara ma bakin kaɗan haka. Okay, shi ma hallo sai mu liƙe shi. Shi kuma wannan amfanin shi wannan misali idan fuskar ku tana da wani hatsi-hatsi haka, kuna gani kamar wannan kenan. In fuskar ku tana da wani hatsi-hatsi za ku buɗe shi kamar haka. Wannan nite wannan za ku ɗan ƙara shi kamar hakan ga, sai ku ji ƙasa inda an ka sa mascage, shi ma hallo za ku ƙara shi kamar haka zuwa 40. Okay, shi kuma wannan shi kuma rigid debris, shi kuma hallo dai wasu hatsi da suka fito shi ma za ku ɗan rage su kamar haka. Shi ma dai misali mu tai zuwa 50 ko 51. Okay, kun ga yanzu fata ta kwanta. Shi wannan shine amfanin shi kuma. Okay, sai mu liƙe shi. Yanzu bayan mun gama kuna ganin wannan abun gashi, kuna ganin wani abu mai kama alamar abin partage. Zama na danna shi hakan ga shi an ce export. Bayan ku yi hakan ga hoton zai shiga cikin kartin ku, kuma wannan ko kuma wanci nan da an kasa a registrator labari gashi wannan duk wanda kuke bukata. Yanzu muna bukata export ko sai mu yi export din shi kamar hakan ga. Okay, kun ga hoton namu ya azu kenan ko sai mu yi. Okay, merci, nagode. Idan wannan ne farkon shigo ka cikin tasha da ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun hawa da sabon bidiyo ba za ka rasa shi ba ko.